kai dai ka san abin sai an yi taron dangi kafin a kada ni kasa iya kanka ka jawo shi na zuciya ba yanda ka iya da ni wallahi nan gani nan bari dumaman maiya yawa in ma da mai kenan in kuma sai dumaman saboda kamar sauke nauyin da Allah ya dora akan mu faman sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur in kaga dama kai imani in kaga dama ka kafirce duk iskancin ka ba za ka kai hamana ba duk kafircin ka ba za ka kai fir'auna ba duk taurin kanka ba za ka kai kudar ba in kudi ne baka kai karuna ba in kyau ne baka kai annabi Muhammadu ba shugaban kyawawan duniya da lahira in muni ne baka kai Julebi ba idan talauci ne baka kai Mus'ab bin Umair ba shine saboda tsabar talauci ran da za a kai shi kabari likabari ma bai ishe shi ba in an rufa kai kafafu su bude in an rufa kafafu kai ya bude ne bai ce ku rufa ka ku tsunko ganye ku rufe kafafunsa an nuna min tufafin da zai sa a gidan aljanna yawa duk yadda ake son ka a gidanku baka kai na faɗi ma yar manzan Allah ba baka kai ta wallahi in mulki ne an yi annabi Sulaiman da mutane da aljanu da tsuntsaye da kwari da Allah ya hore masa iya kafafa ka ce kawo jirgin sama to shi iska Allah ya hore masa wali Sulaiman riha guduwa shahrun warawa wa shahr kaji manya yana duba aiki Allah ya turo malaika ya cire ransa da duk yan fada ba su san Allah ya kashe annabi Sulaiman to kuma wani me zaka yi an riga ka ko me zaka yi a doron duniyar nan wala an riga ka